Surprise! Ga wannan to. Yara aljanna, yara. Bibi so nake ka bani kudin anko. Kudin anko. Mana. Kudin anko. Mana. Yaushe ne bikin? This week ne mana. Ki bari. Allah ya kai mu kawai. Wai wani irin Allah ya kai mu ne? Baby ke da nace Allah ya kai mu. Ni gaskiya. Wallahi zan siya miki karki da ma ba ni da ke ai mutu kara ba. Bibi zan ka bani kudin anko? Zan baki. Da ko filan baba da na je na daga na samu kudin nan na kawo miki. Filan baba kuma? Mana. Tana tara kudi ai. Wani irin tana tara kudi? To ni yanzu sana'a nake baby. San fa bana sana'a. Kana son ka ci min baka da kudi kenan? Wallahi ba ni da kudi amma kin fi karfin komai a waje na ai. Baby. Kwantar da hankalinki ai sai kin fi kowace yarinya kyau a wajen nan Allah ya. Zai bari. Hello. Surprise! Ga wannan to. Yara aljanna, yara aljanna. Wannan duka nawa ne? Ka san ina son ka kuma ba zan jure in ganka baka da kuɗi ba wanda ni yanzu ma bani da shi. Wai da ma gwada ne kika yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke yar aljanna idan akwai irin ku. Ai ɗan mata da samari ba su dinga faɗa ba. Bari ka ji kuma baban baka na ce ka je ka gurin wata budurwa ba. A'a ba. Kina jin labarin kin ganna a wajen wata kira ce. Ba. Allah kira ce. Aga. Aga ne mu.